idan mu ba ƴansa bane ya rike mu rukun amana duk wani abu da muke so assalamu alaikum abawu kana ciki zo assalamu alaikum masuya hamma ali antata muke zo mu karba wani gaggaru mai suna allubar matsafa ina da wani mahaifi bayan shi ba na san cewa zobin nan na hannunka a'a zobe baya hannuna zobe baya hannuna ni na san cewa kai kadai ne wanda zai bani tarihin masarautar sarkin Na'isa allobar matsafa ta hadu da tsaftataccen aikin fasihin darabta kuma sadauki Abdullahi Eji Bukara wanda ya dauki nauyin wannan ke daga ganin shi sai kika hola ne kai a dole ba ko ke ne sai kin hola kai ya da ba kin ga allobar matsafa Allubar matsafa dan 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 kada ka bari a baka labari kada ki bari a baki labari subscribe sannan ka danna alamar karara domin sanar da kai da zaran mun daura allubar matsafa ta hadu da tsaftataccen aikin fasihin darabta kuma sadauki Abdullahi Eji Bukara wanda ya dauki nauyin wannan shahararren dishi mazan gambara Sokoto sai wanda ya tsara labarin shi ne Bello Muhammad Kaura jirgi baka tantance Bello darabta editor Lawal Muhammad Hamma biyo ai top channel din namu dai mai suna Lawal Muhammad Hamma ku sha kallo lafiya Allubar matsafa za ka gani.